arewablog.com New Jarwani waka aiki na ganga zabi na mun zauna da mana daga Naija malam Margana Mr. DJ Oyana kai bambanci da bayana kida mai dadi wai give them make them gaskiya kida mai dadi wai give them ba su da gaskiya kida mai dadi wai give them make them gaskiya kida mai dadi wai give them ba su da gaskiya kida mai yaji kida mai yaji kida mai yaji Madam Mr. DJ Rodon yarinya we this one no be the ganga mun buga bara ai sai bindiga mun ba su kamar haka me damuwar ka kan haka yane DJ yane ba ni kida mana yane DJ yane ba ni kida mana yane ai mun buga sun buga me damuwar ka kan haka DJ waya ba ni kida mana waya DJ waya ba ni kida mana sauran su ta kama mu kore su can daji kida kuma me yaji kida me yaji kida me yaji kida me yaji waka aiki na ganga zabi na mun zauna da mana daga Naija malam Margana Mr. DJ Oyana kai bambanci da bayana kida mai dadi wai give them make them gaskiya kida mai dadi wai give them ba su da gaskiya babu tantama ku da give them kullum nan babu rigima ko ai baran san sani sai muke wakar bari ai inda rai wakar sai mun ga sitati akai matsayin ayyakai na gode Allah ni mai waka na buga ina da an doka mata da maza san ba mai gida ga mai gida ga mai wakar gida halele da me yaji kida me yaji kida me yaji kida me yaji sauti daga arewablog.com